Shugaba Tinubu ya isa birnin Legas domin hutun sabon shekara da bikin Kirsimeti. Hare-haren 'yan ta'adda sun yi ajalin fiye da mutane 2,200 a arewacin Najeriya a wannan shekara da muke ban kwana da ita. Wata gobara ta tashi ta yi ajalin mutane 12 a ƙasar China. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulrashid Salihu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Legas domin hutun ƙarshen shekara kamar yadda majiyoyi daga fadar gwamnati suka tabbatar. Rahotanni sun nuna cewa isarsa Legas na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da shugaban ƙasa ke yi na hutawa bayan kammala wasu muhimman ziyarce-ziyarce a jihohin Bauchi da Borno. Mai alfarma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya ayyana yau Litinin 22 ga watan Disamba a matsayin ranar farko ta watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijira. Bayan rashin ganin jinjirin wata a ƙasar baki daya, ana ci gaba da fama da hare-haren 'yan ta'adda a arewacin Najeriya, inda rahotanni suka nuna cewa fiye da mutane 2,200 ne suka mutu a wannan shekara da muke ciki. A bangaren wasanni kuma, gasar cin kofin Afirka na ci gaba a Morocco, inda a yau Litinin za a buga sauran wasanni a rukunin A, inda Mali za ta kara da Zambia, a rukunin B Masar da Zimbabwe, yayin da za a kai ruwa rana tsakanin Afirka ta Kudu da kuma Angola. Morocco, wadda ke karbar bakuncin gasar, ta lallasa Burkina Faso da ci 2 da nema a jiya Lahadi. Idan muka ketara kasashen duniya za ku ji cewa yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza na ci gaba da kasancewa mai rauni duk da yarjejeniyar. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a yankin Falasinawa. Wata gobara a birnin Shantu na kasar China ta kashe mutane 12. yayin da wani jirgin saman Rasha ya fadi ya kashe mutane 7. Wata kotu a Malaysia ta ki amincewa da bukatar tsohon firaministan kasar Najib Razak na yin sauran hukuncin zaman gidan yarin sa a gida. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. Kafin sallama da ku, bari sake karanto muku bita muhimman kanun labaran da kuka riga kuka ji tun a farko. Shugaban ƙasa Tinubu ya isa birnin Legas domin hutun sabon shekara da bikin Kirsimeti. Hare-haren 'yan ta'adda sun yi ajalin fiye da mutane 2,200 a arewacin Najeriya a wannan shekarar da muke ban kwana da ita. Da ƙarshe mun ba ku labarin cewa wata gobara ta yi ajalin mutane 12 a ƙasar China. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. Sai an yi banku.